shiga uku kakai. Ba shi iya man ai asali ke na so ya je ne shi kuma ya shigo dole raɗe. Ke biya baka ce ka bata. A ya biya na ba hanya sha ta kwankwada maganin ƙananan ƙwari. To wallahi wani abu ya faru akan yarinya ta wallahi baran saurara masa ba. Na ga miki get in. Wallahi ina gera. Dan iya ka kashe. Assalamu alaikum ma'abota kallon fina-finan Hausa, ina mai muku albishir na ce. Za a saki wannan fim din na ɗan iya a manhajar Netflix ranar 31 ga wannan watan da muke cikin August insha Allah. Ya na ga bakin ki na rawa magana za ki ga yan komai. To in an maka rahin kunyan me za ka yi? Na rasa Allah ga babbar mai muke hannu a hanci. Kai Na iya. wannan fa kanwar ka ce. Allah ya kiyaye kanwa da wannan halitta. Allah ya kiyaye ni ma ka zama yayana. Kai